Ko kina da labarin an nemi Usman an rasa shi har yanzu? Ina mai farin cikin sanar da ku sabon film din nan da za a haska mai suna Hikima. Film ne da yake da inganci da nishadi da fadakarwa. Duk wanda ya kalli film Hikima zai koyi darussa da yawa a cikin sa. Dan haka za a fara nuna film din ne ranar 24 ga wannan wata da muke ciki, wato December, a Dubai Resnima da yake cikin garin Kano, Titin Zulot. Allah ya kawo ku lafiya.